Najeriya ƙasar mu ta gado. Abubakar Shankon waka. Tallafin gwamnati. Haya ku kawo tallafi gwamnati, ku kawo tallafin yan ƙasa. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai, ku kawo tallafi gwamnati, ku kawo tallafin yan ƙasa. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Ilahi sarki Wahabu Jalla sarkin sarauta, ku kawo tallafi gwamnati. Sarkin da ya Najeriya yayyo mu yan cikinta, ku kawo tallafin yan ƙasa. Jalla kawowa ya kai ne ke maganin macuta, yunwa za ta yi kisan kai. A gaje ne sarki na Abubakar Shankon waka zan kira wurin gwamnati, ku kawo tallafi gwamnati. Na ce ku kawo tallafin yan ƙasa. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Rabbi tsira aminci nan ka gurin masoyi, ku kawo tallafi gwamnati. Muhammadu Rasulallah ka ga gwarzo nabi, ku kawo tallafin yan ƙasa. Dan Amina dan Abdullahi shi ake yayi, yunwa za ta yi kisan kai. Duk masoyinsa ya dace, duniya da lahira ba ya kuka a titi, ku kawo tallafi gwamnati. Na ce ku kawo tallafin yan ƙasa. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Abubakar Shankon Kaduna zai kira gurin gwamnati, ku kawo tallafi gwamnati. Kafin na yi nisa a waƙar dole in ɗaga sauti, ku kawo tallafin yan ƙasa. Wa'azanta itinatar in sanya wasu santi, yunwa za ta yi kisan kai. Domin waƙar ta da mace don kwata shafi gwamnati, ku kawo tallafi gwamnati. Na ce ku kawo tallafin yan ƙasa. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Cuta ba mutuwa ba mun yarda da ikon Allah, ku kawo tallafi gwamnati. Yadda ya so haka yake ikonsa saki Allah, ku kawo tallafin yan ƙasa. Wala mun dogara gare sa muna faɗin la haula, yunwa za ta yi kisan kai. Mun tuba rabu kare ƙasa ta da sauran ƙasashen duniya, ku kawo tallafi gwamnati. Na ce ku kawo tallafin yan ƙasa. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Ina kira ga gwamnati masu mulki kowa da kowa, ku kawo tallafi gwamnati. Kun san cewa talakawa suka zaɓe ku tunawa, ku kawo tallafin yan ƙasa. Yanzu lokaci yayi da za ku tallafa wa talakawa, yunwa za ta yi kisan kai. Kun san kun ce mu zaɓe ku za ku yi mana adalci, ku kawo tallafi gwamnati. Na ce ku kawo tallafin yan ƙasa. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Yanzu lokaci yayi da za ku waiwai talakawa, ku kawo tallafi gwamnati. Don komai kyautata ku zato ku yi an karewa, ku kawo tallafin yan ƙasa. Ku sani wanda suka zaɓe ku yanzu suna buƙatar kulawa, yunwa za ta yi kisan kai. Ko kun ki kulawa gobe ranar tana zo, ku kawo tallafi gwamnati. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Yunwa za ta yi kisan kai kun kulle talakawa, ku kawo tallafi gwamnati. Saboda cuta ta zo Allahu yayi aiko, ku kawo tallafin yan ƙasa. Ku sani dukkanin cuta akwai maganin warkewa, yunwa za ta yi kisan kai. Kulle da'i da wa'anan bani ne na faɗi ba, ku kawo tallafi gwamnati. Na ce ku kawo tallafin yan ƙasa. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Tun na kun kulle talaka sai ku kawo kayan abinci, ku kawo tallafi gwamnati. Ku ba su ko ɗan cefanai da abin da duka za su ci, ku kawo tallafin yan ƙasa. Ku ba su abin da zai wadace su shine adalci, yunwa za ta yi kisan kai. Idan ba za ku ba su ba ku ba su su fita dogaran su Allah, ku kawo tallafi gwamnati. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. In ba za ku ba su na gwamnati ba ku ba su wanda aka ba su, ku kawo tallafi gwamnati. Wanda masu kuɗi suka kawo domin tallafi gare su, ku kawo tallafin yan ƙasa. Ku sani cewa an kawo ne domin ku taimake su, yunwa za ta yi kisan kai. Talakawa ba bayan ku ba ko kula gwamnati, ku kawo tallafi gwamnati. Na ce ku kawo tallafin yan ƙasa. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Cuta kala-kala ne ku sani akwai cutar yunwa, ku kawo tallafi
tallafi gwamnati. Ni ko iyakar sani na ba wacce ta kai cutar yunwa. Ku kawo tallafin 'yan ƙasa. Ni na shaida akwai cutar amma kar ku mance yunwa. Yunwa za ta yi kisan kai. Don kwa yunwa bala'i ce ta fi cutar illa. Ku kawo tallafi gwamnati. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Kuna cewa ku raba abinci waiwa da wa ku kawai. Ku kawo tallafi gwamnati. A gaban idan mu an yi 'yan tsirarai aka baiwa. Ku kawo tallafin 'yan ƙasa. Kuna ta ɗaukar hoton boye duniya ta shaida. Yunwa za ta yi kisan kai. Tallakawa sun gane yau da kakon kayo. Ku kawo tallafi gwamnati. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Kunce wai san ba ku iya rabon abincin gida-gida. Ku kawo tallafi gwamnati. Na ma kun yi rabon ne dan kar a ce kun yi ganda. Ku kawo tallafin 'yan ƙasa. Ayyo mun gani a idan mu dafar eskadir ya shaida. Yunwa za ta yi kisan kai. Al'umma sun yi kokawa wasu na ta Allah ya isa. Ku kawo tallafi gwamnati. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Na ji waiwai abinci kun bayar a yi rabawa. Ku kawo tallafi gwamnati. Kun baiwa masu san zuciya gidansu ne sun ka kaiwa. Ku kawo tallafin 'yan ƙasa. Haba gwamnati kuna ganin talaka ana cutarwa. Yunwa za ta yi kisan kai. Za ku bayar da gaske ku bayar ya isa gare su. Ku kawo tallafi gwamnati. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Wai abincin da kuka kawo na yi ɗaya shin zai wadata. Ku kawo tallafi gwamnati. Amma wasu tsirarai ne kuma bai biyan bukata. Ku kawo tallafin 'yan ƙasa. Wayansu ma ba su samu ba Allah ya isa suka furta. Yunwa za ta yi kisan kai. Haba gwamnati ku duba ƙasashen ƙetare kuɗi har abinci an ba su. Ku kawo tallafi gwamnati. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Mai yasa lokacin zaɓe kuke bayarwa don abi. Ku kawo tallafi gwamnati. Kuna kai abinci tufafi masu tsada unguwarku. Ku kawo tallafin 'yan ƙasa. Ashe dangane ido ne tallakawa su zaɓe ku. Yunwa za ta yi kisan kai. Ku sani gobe ma na zuwa. Wanda ya biyo mu talakawa ba ma zaɓe shi ba. Ku kawo tallafi gwamnati. Na ce ku kawo tallafin 'yan ƙasa. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Ina kira ga shugaban ƙasa don Allah kai duba. Ku kawo tallafi gwamnati. Ina kiran vice president kai ma kai waiwayowa. Ku kawo tallafin 'yan ƙasa. Ina kira ga gwamnonin ƙasa ta ku dubawa. Yunwa za ta yi kisan kai. Sanatoci da members. Ciyaman da kasilan su koma babu kyale. Ku kawo tallafi gwamnati. Na ce ku kawo tallafin 'yan ƙasa. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Ila wadalla sarki da Allah mun tuba. Ku kawo tallafi gwamnati. Laifukan da maka yafe mana mun tuba. Ku kawo tallafin 'yan ƙasa. Ka magance mana dukkanin cuta alfarmar da shugaba. Yunwa za ta yi kisan kai. Muhammadu Rasulallah wanda baka yi masa tamakawa. Ku kawo tallafi gwamnati. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Abubakar shankwan waka nan nake so in huta. Ku kawo tallafi gwamnati. Na rera waƙar kira nake so ga gwamnati na yi ta. Ku kawo tallafin 'yan ƙasa. Ba na zo da shirin mutunci ba ne gaskiya na farta. Yunwa za ta yi kisan kai. Shi ya sabuwar kowa da kowa ba jannaral na yi ta. Ku kawo tallafi gwamnati. Al'umma na ta kokawa yunwa za ta yi kisan kai. Abubakar shankwan waka 070 67 88 36